saka ni inda ban yi zato. Na yi da ta ya aso masoya ku haƙuri. Da safiya da litinin washe gari na tashi 8 da niyyar zan shiga cikin gari. Dukan jiki bai da ƙarfi gashi ina ganin jiri. Amini waya wurin aiki wai na yi wa sauri. Na fita bakin hanya mai mashin na tare. Na ce ya kai ni wurin aikinmu ina sauri. Ina isa na sauka sai ga wani kiran waya. Ko da na ɗauka muryar mace na ji da kalma ɗaya. Zarantin ga wata tambaya. Da jin haka sanan na sanance tambaya. Ta ce da ni tana so ne mu yi soyayya. Na jinkiri maganar ta na yi wa jayayya. Ka yi hankuri sai na kashe waya. Bayan minti biyu sannan sai ta kara kira. Na ce da ita baiwar Allah ke ki saurara. Ta ce mai zafi kai wata ne na zama zara. Ta matsa mini babu shirya soyayya muka fara. Kullum tana kira na a rana ya kai so 9. Shi tun da ina lura wanda ban sani ba ya zuciya za ta kai bara. Ta aron waya ta kira na ɗauka ina tsoro. Tana da niyyar haka ta rasa ta ina za ta fito. Dai har ina wasa mata banza na samu hoto. Ta nuna min ita fitar mai mulki ce. Jarumar da can ne suke kujera na akwai zance. Ta tura hoto a WhatsApp sai ta ce wai da ni ita ce. Sannan ta ce da ni kuma manta ita da iya ce. Bata da kowa sai mamanta babanta ya mace. Waya ta ƙarshen shekaran jiya ne da daddare. Da kwanin jiya ba mai waya ba wai mene ya tare. Na tura da text hello baby jiki bai bani ba. Matar aure ce ashe yau ya zanayi ne. Saboda ta bar gidan mijinta ina ta tafi ne. Suna kira na ya akai. Suna neman tunanin su wata na gona ne. Ikon Allah yau na bar gari na babu shiri. Matar aure ta saka ni cikin hadari.